alhamdulillah kaga nan ya dan gidan kan ma Allah ta aidan da wahidi sadaka Tamalan Ayo. What? Ayo. Abi ke anan kun azumi ne gida kake ina kallon ka ku ne irin barayin da yake jin labari a gari ko duk kun mutu ne mu ko abinci za ta ba Allah ayo ko ma roba take ne yasa ba ka dauro ba ayo